Shugabanmu wanda ka baiwa matsayin da bai karshe ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta Shehu Bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Rabbi kai salatul fati jauhara hada da juhazu ga mafi girman da isarsa daga kanta an da buzu. Wasu tafa abin ƙaunar mu tun ada da ɗazu da yanzu, alihi hasa da sahabu auliya ba zan mance ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta Shehu Bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Yar nabi kin wuce girma Fatima a bar ƙaunata, tsoka ta cikin manzanmu mai yi wa halittu gata. Hanyar tsira da rabauta Fatima shiga da fitata, a cikin hidimar ki nake yi ta nasa ba zan gajiya ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta Shehu Bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Shehu Ahmad Tijani a cikin waliyai sarki, ba ya ga wasu ba mai kinka da ya karka banda da gigi. Salama Arifi Gibrima Shehu ka ishe mu da farki, mai Hausawa Maulana Ali Shehu kai muka duba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta Shehu Bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Shehu duwa alfarmar mu Rabba ya daɗa maka girma, ya tsare gabanka da baya Shehu har hagunka da dama. Allahu ya ƙara isarka dukkanin nufinka ya yi ma, mafakar mu dole a kanka kuma a barka ko ba so ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta Shehu Bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Sallama hijabul azam mafakar halittu hadi, baitika na zo zan yi ba alamul huda mahamudi. Roƙon da nake in nayi ka karɓe su da muradi, a cikin hidima ka amince abadan ba zan gajiya ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta Shehu Bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Kai Allah ke gaisarwa sayyidul wujud habibi, ya sarauta ka cikin bayi, shi ya baka babban kambi. Ya ce duk yadda ka tsara babu bincike sai an bi, biyar ka biyar sama aiki bai ido ba zai ga daban ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta Shehu Bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Hau da lafiya Maulana ainun rahamar Rabbani, mai karkowa da rabawa ɗaha mai Madina ta birni. Taskar asiraran Allah
ka ma'aiki na sakon guda bai kasu ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta shehu bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Zawiyar shehu bara'u matallawa ya fi wani, masoya ne na hakika kun ka sayyidul kaunaini. Hidimar ka zige Mahamudu duka damunar su da rani, hidimar ka abun su ma'aiki ba su mai da ita wasa ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta shehu bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Shugaban dukan zawiya kadimi abun shuraba'u, dole in zube a gabanka na gaishe ka shehu bara'u. Allahu ya ƙara tsaya ma ya tsare ka duka bala'u, hidimar ka abun manzanmu ba ta zama ta kai ta ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta shehu bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Na sako aminin shehi Malam Umar Alaramma, na shaida irin himmarka a hidimar nabiyar rama. Roƙon da muke yi Allah duka kariyar sa ya yi ma, ya biya maka duka buƙatu wanda ba ka faɗa ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta shehu bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Yan uwa da ke zawiya dole ne na gaggaishe ku, mai harazimi ya sannu sama kan ka ba na shauku. Ilyasu khalifan taka Allah ya kula lamarin ku, hidimar ku abun manzanmu kun rike ta ba wasa ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta shehu bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Malam Ibrahim nasa sannu khadimin diwani, Malam Mu'az khalifan sharu bashir kwa ba shi da rauni. Malam Ali mai rikici ba khadimi ga dan adanani, da alin zikiri na saka dan kwakban ga gajiya ba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta shehu bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Da sani zakir kaiwa na shaida irin hidimar ka, Malam zaki na ma'aiki a kasidar dole na saka. Sai dan Usman Khalifan sharura biyu gaishe ka, sai badagiran mu Bahari lamarin ka rabbu ya duba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta shehu bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Shugaba sha'aiban zikiri dole ne in sa har kai ma, a wutan wisdadu jamilu dole gaisuwa yin nima. Sai Abubakar khalifan sha'iri na share da kai ma, Malam Awwal na saka da Husaini na Fatima turba. Maulidin ma'aiki zance zawiya ta shehu bara'u, matallawa da masoyan annabi ba zan yi fada ba. Na sa Jafar khalifan sirrin fatahi
mu nura kudu ba sanin awwal har kai ma ba za na ki in gaisar ba malam Yahaya na saka da Adamu bambanci ba maulidin ma'aiki zanje zawiya ta shehu bara'u matallawa da masoyan annabi ba zan ki fada ba malam maharaz na saka a cikin saraba ta kasidar da aminu khalifan barhama kai ma na saka a wakar yan uwa da ke zawiya kowa gaisuwa ina mar Allahu ya kara kusanci da nabiyu abul mahbuba maulidin ma'aiki zanje zawiya ta shehu bara'u matallawa da masoyan annabi ba zan ki fada ba na sa sayyida zaliha da salma na sa shamsiya sannan sayyida zainaba da bara'atu har mardiya na sa sayyida fadila hafsat har maragibiya sayyida amina da siyama da rukayya auta kuduba maulidin ma'aiki zanje zawiya ta shehu bara'u matallawa da masoyan annabi ba zan ki fada ba dan zana tsaya ikhwani a cikin waƙar da na yi ta dan Sheikh Nuhu ne Abdallah ko ka kira ni da auta kun yi mun addu'a ikhwani waƙar rabbi ya karbe ta da faɗi jalabinsa ya yi min da aminta ba zan gajiya ba maulidin ma'aiki zanje zawiya ta shehu bara'u matallawa da masoyan annabi ba zan ki fada ba 081 67 67 00 31 daga almajirinku Abdullahi Bello Umar Kafir a wutan harazimawa zawiyar maulana a Sheikh Nuhu Umar Kafir radiyallahu ta'ala anhu karkashin jagorancin maulana a Sheikh Khalil Harazimi radiyallahu ta'ala anhu Hausawa Kano wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu